Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yan uwa yau ga labarin namu kamar yadda suka samu. Za ku cewa shugaban gwamnatin sojin Niger General Abdurrahman Chani ya tafi ƙasar Togo da safe nan domin ziyara aiki. Sannan da a cikin shirin namu za ku ji cewa an cika watanni biyu cif tun bayan da ƙungiyar Hamas ta kai hari a ƙasar Isra'ila wanda ya sanadiyar ɓarkewar yaƙi a Gaza. Sannan da a cikin shirin namu za ku cewa kotun ECOWAS ta kori karan da Niger ta shigar a gabanta. Sannan za ku yi cewa hedikwatar tsaron Nijeriya ta fara tabbacin mutuwar mutum 81. To yanzu kai tsaye bari in karanto muku abin da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙasar jamhuriyar Niger. Tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaban ƙasar Niger Muhammad Bazoum a watan Yuni shekarar 2023, ƙungiyar haɗin kan tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta sanya wa Niger takunkumai da suka hada da rufe kan iyakoki da dakatar da hada-hadar kuɗi da kuma rufe kadarorin ƙasar da ke ƙasashen ƙungiyar. A matsayin goyon bayan hukuncin na ECOWAS, Nigeria ta katse wutar lantarki da take samar ma kashi 70 cikin 100 na wutar lantarkin da take ba Niger. A ƙarar da ta shigar, Niger ta ƙalubalanci takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙaƙaba mata, inda ta nuna cewa matakin ya janyo wa 'yan ƙasar shiga wani mawuyacin hali da ya haɗa da ƙarancin abinci da magunguna a asibitin ƙasar. Da yake yanke hukunci ranar Alhamisi, mai shari'a Tufe Atoki ya kira gwamnatin sojin Niger da haramtacciya wadda ta saba wa kundin tsarin mulkin Niger, saboda haka ba a amince da ita a matsayin mamba a ƙungiyar ƙasashen yankin ba. Barista Umar Kadiri shine lauyan gwamnatin ƙasar Niger da ya ce suna jira su ga takardar da kotun za ta ba su don yin bayanin abin da ke nufi da yin watsi da ƙarar. Umar ya ce sun shigar da ƙarar ne a matsayin ƙasar da aka ƙaƙaba ma takunkumi da ke wahalar da 'yan ƙasarta. Umar ya ce in sun samu takardar za su yi nazari a kanta. A lokacin da yake mayar da martani kan takunkuman, shugaban 'yan Niger mazauna Nigeria Abubakar Khalidi ya yi bayani cewa kotu ba ta yi wa 'yan Niger adalci ba, duk da cewa shari'a saɓanin hankali ce. Khalidi ya ce irin takunkuman da ake sa wa Niger ya yi tsauri sosai, yana mai bayyana ra'ayin cewa takunkumin da ya kamata a sa shi ne hana masu laifi tafiye-tafiye maimakon takura ma talakawan ƙasa baki ɗaya. Ya ce takunkumin ya shafi ɓangaren kasuwanci da shige da fice, wanda a yanzu sai ta barauniyar hanya ake bi zuwa Niger daga Nigeria. Ya ƙara da cewa kamata ya yi kotu ta duba 'yan ƙasa da abin da suke buƙata baki ɗaya. Yanzu kuma za ku ji cewa hedikwatar tsaron Nigeria ta ba da tabbacin mutuwar mutum 81 sakamakon harin kuskure da wani jirgin sojin Nigeria ya kai kan farar hula a tudun biri da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a arewacin Nigeria. Manjo Janar Buba, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron ne ya bayyana haka, inda ya ce mutum 71 ne suka jikkata sakamakon harin. A baya dai hukumar ba da agajin gaggawa ta ba da rahoton cewa sama da mutum 85 ne suka mutu sakamakon harin da aka kai, yayin da wasu ƙungiyoyi ke cewa adadin mutanen da suka mutu ya zarta haka. Hedikwatar tsaron ta kuma ce daga yanzu za ta tabbatar da inda za ta kai hari 100% kafin jefin bam. Za mu ci gaba da aiwatar da ayyukanmu bisa ƙa'ida aiki wanda dama a hakan muke yi. Game da abin da yake faruwa a Kaduna, sun ɗauki darasi kuma za su ci gaba da aiki da shi. Za mu tabbatar da hakan bai sake faruwa a nan gaba ba. Janar Buba ya kuma mayar da martani game da zarge-zargen da wata ƙungiyar Arewa ta yi na cewa an kai harin ne domin rage yawan al'umma Arewa, inda ya ce rundunar sojin Nigeria ta ƙunshi ma'aikata daga kowace ƙabila a Nigeria. Ko ma dai menene, ƙungiyar ta ce harin ya faru ne a bisa kuskure. To anan muka kawo ƙarshen labarin namu. Me za ku iya cewa me ra'ayinku akan bidiyon game da ku a comment section.